yau bidiyon namu zan nuna mana ne yadda za mu siyi MP 10,000 akan Naira 1,000 kacal, wato 10 gig akan Naira 1,000. Wow! Wannan bidiyo ya burge ka, kai like sannan kai subscribe a wannan channel domin samun irin waɗannan garabasa da muhimman bidiyo a nan gaba a wannan channel. A mafi yawan data da na san ana siya yanzu akan MTN shine ana siyan ta 1 gig Naira 300 ko Naira 200. Ita wannan data da zan nuna maka yadda ake siyan ta, to duk 1 gig zai tasan maka ne akan Naira 100. Kuma za ka siya ne a lokaci guda, ba wai rarrabawa za ka yi daban-daban ba. A lokaci guda duka za ka siya 10 gig a Naira 1,000, kaga Naira 100 kenan. Wannan data ta fi duk wata data da za ka siya a wannan lokacin sauƙi, domin duk 1 gig ta tasan maka a Naira 100. Wannan garabasa za ka iya samun ta ne akan layin 9 mobile. Don siyan wannan data sai ka danna *343*5*4#. Zan maimaita *343*5*4#, sai ka kira. In babu kuɗi a layinka, kana danna wannan lambobin zai nuna maka insufficient balance, wato babu kuɗi da zai kai a siya wannan data. Kawai ka yi recharging da katin Naira 1,000, kawai ka danna ka sake siya. Idan kuma har ba ka yi a cikin waɗanda za su ci wannan garabasa, ko layinka baya kan irin cikin waɗanda suka cancanta cin wannan garabasa, sai nuna maka you are not eligible, wato ba ka da damar samun wannan offer ko garabasa. Idan ya nuna maka you are not eligible, wato ba ka da damar samun wannan offer, to sai ka nemi wani layin ka gwada in har kana da damar samun wani layin. Ku san baɗa mana liking and following akan wannan channel, ko kuma in ce ku yi subscribing. Na gode, mu haɗa wani bidiyon. Kada ka manta da code ɗin fa *343*5*4#. Na gode, mu haɗa a wani bidiyon.